ɗan uwa na musulmai su gane da wayanda suke ji a cikin cassette da wayanda yanzu haka suke jin murya na ba mu da kwadayi ko murna da mu ji a ranmu mun ga wai mutun yana sallah yana azumi kawai mu ce masa arne ba mu da kwadayin wannan Allah shi ya san zuciyar mu amma duk wani abin da a addini baka sani ba kana yi kuma ka je gaban Allah ya zama baka da uzuri ya ce ma arne ya saka wuta bayyana shi ya zama wajibi bayyana shi ya zama wajibi kuma ga duk mutumin da yake son addini da gaske bayyana irin waɗannan ababe ai son alherinka nema shi yasa muke bayyanawa kuma in ba shi din ya tabbata ba sallah babu azumi babu zakka babu taya ne ba za ka gyara wannan abun ba ka taba gani wani yayi kasuwanci ba jari babu to tauhidi din jari ne yadda ka san baka da jari ba kasuwanci haka ba tauhidi ba ibada to shi yasa ne muke kokarin bayyanawa Allah ta'ala ya datar da mu malam yace ilam ka sani akhi ya dan uwana waffaqaka Allahu Allah ya datar da kai ila ma yuhibbu zuwa ga abinda Allah yake so wa yarda kuma ya yarda annal abda shi bawa a ko ina yake la yakunu muwahhidan lillahi azza wa jal baya zama mai kadaita Allah mabuwayi mai girma illa bi amaraini sai da abubuwa guda biyu al-amrul awwal abu na farko din an ya'rifa haqqa Allah ta'ala ya san haƙƙin Allah ta'ala akansa bayan ya sani kuma wa yuthbitahu lahu wa'dahu ya tabbatar wa Allah haƙƙinsa din na shi kadai wato na farko ka san haƙƙin Allah akanka tukunnan na biyu kuma wannan haƙƙi da ka san na Allah ne kan rabon wani ya shiga ciki tunda kai ma ka san na Allah ne kar ka